na istihara Allah kama ta ta lallaba ta daga ka ci fowa mutum wai ba fauda ne fuskar ta yi wallahi ya sha ta ya sha ta haka sha ta ki hello rolling wait kai tukunna ce ga Usman nan ya to zai tafi da ita sama da kamera sama action mu je Usman ne zai tafi mu je wanda Usman na gama Allah mu je wala ka bani ku rike dialogue din ko only shot rolling action wai shi zan yi aure sai an ce ma action director kula ka ba action wai shi zan yi press da ku I see him okay ya ba da umarni wace mutum dora okay pick up action malala kisan na ganki na kasan da kai na cikin ina zuwa tsaya wait ka fahimta wannan zaka iya karawa daga baya sai daga baya ka fara samu na ainihin abin da yake script din a ciki kawai wai dan Allah lalle shi zamu yi aure ne sai ku tashi daga nan pick up action malala idan Allah ya tambaye wayo shi zamu yi aure kuma ba ni ba yanzu ba san yin aure ba kan da nan to shikenan cut bai mun ba bai yi ba sai ba kawai kai murmushi aure kuma ba da ni ba kawai ka biya ni nazo ai magana take kuma magana take ne ki irin da yake dan yi homin dole sai ki dan yi shewa aure kuma da ni a'a ba da ni ba kawai nazo ka biya ni ni harka kawai ne tafiya ta in so daga ba ke ƙara koma na ku na mutanen banza pick up kin lalata mana pick up action sorry dan da goma kan yawa rolling action wani ne shi zamu yi aure aure yes ba gani ba ina ganin ai gwara in zo ka biya ni in tafi ya kuma na sauki ko wancan da mun lalaba ba na ta bane to amma kuma kin san me da duk lokacin da nake tare da ke sai da ne ma ya samu da aure ina da ke Allah baby wallahi ina matukar son ki ba ma wannan ba ba mu da isasshen lokaci wani tashi shi da shi kenan so that daina kana attracting ɗinsa kawai bai ɗauko dialogue ɗin daidai bane ka gani shi yasa da kai magana ba mu da isasshen lokaci ana yau zaka bata Dole na wannan gaskiya bata zaka zama confused yawwa kawai abin da zaka yi to ai shikenan yanzu dai kin san time din mu kaɗan ne fa bari in to ai watsa wancan ruwa ƙare-ƙaren kafin dole sai dawo dai sasa tsakiya ba a ƙarshe ba to zaka iya ƙara sawa da ka sasa tsakiyan ko yawwa to ai shi sa na ƙaƙara nake cewa sai da ke waye to tunda in ka ka sa wancan ta nake cewa ba mu da shi lokaci barin tashin tafi to kaga to duk zaka ƙarin da iya zan ya tsakiya zai zaka iya zaka Shine iya ai amma dai lissafin da nake. a samu dai wannan din tukunna shikenan shi kan tashi to ai shikenan yanzu ya zan ki san time din namu kaɗan ne fa bari in watsa ruwa kaza shikenan rolling ka samu wancan ko fresh zan dawo kana da audiyon ka nuna ko ina da shi mu je silent da kan ƙari silent action to shikenan bari tashi in je in shiga watsa ruwa kafin na fito gidan shi my laila ina son ki fa baby ina son ki da yawa ina jin daɗi ina tare da ki my laila laila baby baby ah oh
wuce can daga can ku yi can. Kan ku ɓata lokaci da yawa Fati. Yawa. Kowa da Kaya ka ya zai mata. Wai Allah na. Ta yana zamu da wata na? Aure kuma? wannan da kuka yi. Kin ga kin dakin batta ita ta bata. A ita already ai gidan. Bila. Gidan za ta. Sai wannan waye ka sa Ina wannan ya cire wannan. Wai rike wannan. Ka saki wayar da kana so ka rike layi.